Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka wato ta M2 Paramount. Kamar yadda kuka sani sunana Adam Muhammad, founder M2 Paramount Academy. A yau muna da wani muhimmin sako wanda za mu nuna muku amfani wanda Siri take yi a waya ta iPhone. Saboda haka masu amfani da iPhone ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin ku san cewa akwai amfani da yawa da Siri take yi wanda ba sai kun sha wahala ba. Da ka tambaye ta za ta baka ansa. Maimakon kai ta scrolling kana neman abu ko kuma kana tambayar wani, just ask Siri a wayarka 11 seconds ta baka ansa. Amma kafin wannan muna roman alfarma da ku danna subscribe a tashar nan tamu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun duk sabon bidiyo idan ya fito. Haka ku yi liking, ku yi share domin dukanmu mu da ku mu amfana. Yanzu dai ku biyo mu ku ga wannan al'amari wanda Siri take yi. Hello, Adam. Please call my mom. Calling my mom? Shirin tana kira. Send text messages to my mom. What do you want to say? I am coming home now. Ready to send it? Yes, send. Okay, it's sent. I send it easily. What is the weather forecast in Kano? It's currently clear and 29 degrees. What is the weather forecast in Saudi Arabia? It's currently clear and 25 degrees in Riyadh, Saudi Arabia. Find the hospitals near me. Okay, check it out. So that's go in suggestion. Find the hotels near me. Okay, here's what I found. So that's also Bristol Palace Friends Hotel. What is the current time in China? It's 12:19 a.m. in Beijing, China. What is the current time in Saudi Arabia? In Riyadh, Saudi Arabia, it's 7:20 p.m. Please get direction to Kano Government House. I don't see Kano Goodman in your contacts. Perhaps. Please get direction to Murtala Muhammad Way in Kano. Getting directions to Kano Fried Chicken KFC? So say the Kano Fried Chicken. What is the Premier League football result today? There are 4 Premier League matches for today. So what is the Premier League fixtures for tomorrow? Here's what's coming up in the Premier League tomorrow. Please, can you translate "I want to go home and eat in the night" in Arabic? One moment. In Arabic, I want to go home and eat in the night is أريد الذهاب إلى المنزل وتناول الطعام في الليل. Please, can you translate "I have my money in my pocket" in Chinese? In Mandarin Chinese, I have my money in my pocket is 我口袋里有钱. Hi Siri. Hello, Adam. Please calculate 149 times 20 divided by 6. It's about 496.6666. So idan kana so za ta yi ma conversion. Misali, what is how many feet in 289 meters? It's 948.16 feet. How many inches in 289 feet? It's 3,468 inches. Please set alarm for me by 5:20 a.m.
Your alarm's now set to 5 a.m. tomorrow. Please set a reminder for me to call Adam by 2. Done. So tasaka. Please convert $1 into Nigerian naira. $1 is equivalent to about 379.00 Nigerian naira. What is the current population for Nigeria? As of 2020, the population of Nigeria is 20,66,30,269. Hi Siri, Hi Adam. please tell me a joke. Tell you a joke about potassium? K. Please give me a story. It was a dark and stormy night. No, that's not it. Hi Siri, Hello Adam. please open VL app in my phone. I didn't get that. Could you try again? Please open Quran. Ta bude. So kowane application kake so za ka iya cewa ta bude ma kuma ta bude ma ba tare da ta bata lokaci ba. Misali kana ta scrolling kamar apps din nan na da suka yi yawa, wani zaman sai in ta nema kafin na samu wani ma na abu nan. So in dai ka san su. Hi Siri, please open Shazam for me. Ta bude ba tare da ka tsaya kana bata lokaci. Please spell Nigeria for me. I didn't catch that. Please spell Nigeria. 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 Show my last call. Here's your most recent call. So akwai abubuwan mamaki da yawa da za ka iya yi da Siri. Ka yi searching, ka yi tambaye ta. Idan ma if it is beyond your phone, za ta baka suggestion ko wani application ko through Wikipedia ko through wani site wanda yake related to abin da ka yi searching. So duk wani abu da ka tambaya za ka iya hira da ita, ka tambaye ta ta baka amsa anyhow. So akwai abubuwan ban mamaki da yawa game da Siri. Wannan kaɗan kenan muka ɗan nuna muku, amma nan gaba za mu ƙara expanding. Sannan kuma duk idan kuna da wani abu da kuke bukata ku ɗan rubuto mana comment a ƙasa domin mu ƙara amsa muku. Abu na gaba insha Allah za mu kawo muku na Android shi ma. Mun gode.